An wani kalau. Ka tare nan wai shi mana. Da muka tsara ta. Zo. Da ke tsara ki. Mun tsara. Da shi. Ne. Ka tsara ta. Da farko dai ina wuni. An wani kalau ya gari ya garin gari. To abokina ne ice in zo in gaya miki sako amma da abin da na gaya miki shi ya ce in gaya miki ba ni zan gaya miki ba karki ce ni nake son ki. Inji? Wato ya ce shi gaskiya ina so isaka tamkar saki ba don komai ba sai don ki samu damar shiga falon sakon son ki don samun damar sassaƙo kaucin bishiyar furen son ki don magance kiyayya mun damar son ki a sansanin zuciyarsa ya alfajir a bahar da ke zakatansa ya bututun mazirarin kwalabar FPC in zuciyarsa ina son ki ina ƙara son ki a cikin zuciyarsa ba zai daina son ki ba a cikin zuciyarsa ya sun ko ice Allah ya sun ɗanya waɗanda Allah sai dai Allah na ji daɗi ɗan sha ɗan tsotsa kaɗan daɗi ba baka baba ta ce ta sa tuga da madara Allah kuma ina son an dole ba kamar yadda nake son wannan kai gaskiya kina son ta da yawa ni wala sabulu bodin nan ka bani sai dan tsoda ki ban ka baba ta kare ran bayar ba na ɗauka ba kuma ba ran baka ba wanda baba da wala so ai ba yayi shi bane ba shi ba wallahi faran ba shi ba abu ma da suga da rafa a ji ai baban mu ta take hada masa kullum saboda ba a yaye shi wanda inda zamu tare muke in yana kuka san sa masa baki wallahi tallahi kai laki sa mun da ya kawo mu wallahi dan dole ne tiro mu tsara mishi ke wallahi tallahi saboda ya ce idan Allah ya ma kika aure shi zai muku gonan biredi famfon shayi kin ga sai ke tsake daga cikin gida ki bude ka famfon ki dibi shayi ki je ki dawa biredi wallahi har da koko kin sa akwai sabon inji da tura suka yi yanzu idan kika zo na ka cika kashi sai wannan inji kina danna wani abu son inji ya wanke miki kashin cikin saki miki shi kenan kin ga ko da hannun gobe zaki cin abinci Allah ka ji bayan ma ba wallahi Allah ni baran baka ba Allah baran baka ba kuma baran bashi ba